Yadda za ku yi unlimited free browsing a layin Airtel. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyo na zo muku da bayani akan yadda za ku yi unlimited free browsing a layin ku na Airtel. Kamar dai yadda a bidiyon baya muka kawo yadda za ku yi unlimited free browsing a layin MTN, wanda mutane da dama suna ta amfani da shi kuma suna jin daɗin amfani da shi. To kamar dai yadda masu MTN suke jin daɗi amfani da wannan unlimited free browsing ɗin, duk da ma wasu yana ɗan tsaya musu, to amma yanzu masu Airtel su ma ga hanyar da za su bi domin su yi unlimited free browsing, wato su mori su ma kamar yadda masu MTN suke mura. Saboda haka link na wannan application da za mu yi bayani akan sa yana ƙasan wannan bidiyo description. Da kun shigo link ɗin sai ku yo ƙasa kamar haka, za ku ga inda aka rubuta danna link domin saukar da application ɗin, to sai ku danna. Yayin da kuka danna kai tsaye za ku ga application ɗin ya yi downloading, sai ku yi install ɗinsa, sannan daga nan zai buɗe. So da ya buɗe zai kawo maka rubutu kamar haka, sai ka danna OK, nan kuma sai ka danna no. To amma kafin ka buɗe shi ya kasance akwai data a wayarka, wanda data ta kasance ko da 5 MB ce, domin akwai wani update da ake a cikin application, wanda sai update ɗin zai ba da damar da za a yi wannan unlimited free browsing ɗin. Da haka idan ka tabbatar da data a line naka, ko da wannan zai iya buɗe ma hotspot ka ɗan yi amfani da shi, ko ka ari wani sim ɗin wanda yake da data, ko kuma kana data ma to shikenan. To bayan ka shigo cikin application kai tsaye sai ka danna nan wurin, da ka danna sai ka ga nan da aka rubuta update 2 weeks, sai ka danna. So da ka danna zai nuna ma updating. Idan ya nuna ma na updating to shikenan ba sai ka yi ba. Kasancewar ka yi downloading sa ne direct, to bai zan a ce ya nuna ma updating ɗin ba. So amma ta logon da aka riska sun sake updating, sai ka yi updating ɗin. So kawai bayan ka gama sai ka yi. Idan ya nuna ma haka to shikenan ba ka da matsala, ko bai nuna ma haka ma dai shikenan, to sai ka danna OK ɗin nan. To daga nan kasancewar application ɗin na free ne ya dinga kawo maka talla, to za ka na iya cancel ɗinta kamar dai yanda wancan ma yake. So daga nan sai ka shiga nan inda aka rubuta non order, sai ka shiga. Da ya buɗe sai ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta Airtel unlimited Airtel. Nan kenan akwai wannan Airtel unlimited, akwai wannan. So wannan da wannan su ne wanda za su baka daman kai unlimited free browsing a layin Airtel, da wannan da kuma wannan. So idan kuma MTN ne, kamar masu amfani da MTN, musamman wancan wanda irin su HA Tunnel, su Techragon sun tsaya musu da aiki, to za su yi amfani da wannan Airtel unlimited ɗin, shi ma zai iya yi. So tunda Airtel muke magana akai, za ka danna nan da ka rubuta Airtel unlimited, sai ka danna kamar haka. To daga nan sai kawai ka danna wannan alaman, sai ka danna kamar yadda kake gani. To daga nan sai ka ɗan jira, za ka ganin time ɗin nan yana ɗan motsawa, sannan kuma za ta yi connecting. Za ta ɗan iya sauko ma talla, sai ka ɗan jira tallan ta ɗan kammala. Da ta kammala kawai sai kai cancel ɗinta a nan wurin. Da ka yi cancel to shikenan, ga ta rubuta connected. Sannan idan ka lura nan gashi nan lissafin yana tafiya, nan ma haka yana tafiya, sannan nan ya yi kore. To idan ta yi haka shikenan, kuma idan ka duba daga sama za ga alaman ki ya fito. To da ta yi haka shikenan, ka haɗa unlimited free browsing a layin ka na Airtel. To za ka iya minimize, sai ka fito ka je ka ci gaba da yin browsing da downloading na dukkanin abin da kake so. So wannan shine yadda aka haɗa unlimited free browsing a layin Airtel. So amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda muke faɗa akan kowane ire-iren waɗannan abubuwa idan mun kawo, mukan ce ire-iren waɗannan abubuwa ba suna tsayawa ne na tsawon lokaci wanda za a ɗau lokaci ana yin sa ba. A'a, abu ne na ɗan lokaci yake fitowa, kawai sai dai amfani da dama, a yi amfani da shi a more shi. Idan ya wuce lokacin ta iyu daga baya idan suka gano sai su kulle. Da haka yanzu dai application ɗin da kuma wannan tsari yana aiki unlimited. Da haka za a iya ci gaba da amfani da shi, amma nan da wani lokaci zai iya kullewa. Idan kana da wani abubuwa da kake so ka yi downloading ko wasu abubuwan, to sai ka amfani da wannan, ka fitar da datar ka, sai ka yi downloading. Kasancewar yanzu ana yin sa, so zuwa lokacin zai iya zama an daina yi, wato sun gano sun rufe. To ƙarshen bidiyon nan kenan, da fatan an ji daɗin sa. Na gode, Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan.